komai akwai lokaci. Oyo Allah gaskiya ana fama da rashin ruwa. Ana fama da rashin ruwa ko ba a siya sau da bakin ciki. Tun safe nake ga ruwan nan. Na yi tunanin marasa ne ko marasa. Sannan ya yi musu dai aiki. An kibiya ne ana bashi. Ya yi haƙuri. Za a sai ruwa. Amin. Wanga wata in ya zo ne aka kai maka ya ka tafi aiki. Yawwa Allah ka ba mu sa'a. San daraja aikin na ba. In ba ku misali kan sana'a. Salamu alaikum na sai ruwa. Na sai ruwa. Na sai ruwa. Me ruwa me ruwa. Na jarka na. Jarka na. Me ruwa da katama ne. A karo da Allah me ruwa. Wata mai sabulu ce yanzu nan ta mun talla. Ko kaga inda ta da Allah? Kaga inda mai sabulu ta yanzu ta mun talla ta kuta. Ita mai sabulu ta zo ta talla. Shine kake tambaya ta? Dan Allah ko kaga inda tai? A ban ganta ba ko. Yanzu din da ruwan koya. Ruwa kuma me zan da ruwa? Sai dai ko in san mun zaka yan dan wanke hannu ka shi. Ba zan ba da ba. Ta abacin mutunci. In kuma wallahi kai mun Allah kai Allah anya ka wasiri kan